yanzu a haka ne kake so demokuraɗiyya ta tabbata har ka ci gaba da jin daɗin mulkin da kake yi a hakan da ake yi? Ta yaya za a yi demokuraɗiyya ya tabbata a haka? Wallahi tallahi in dai wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka, to ina so in tabbatar muku sai an hambar gwamnati. Saboda kwakwalwar ɗan adam yadda ka san drainage ne, kamar wajen makwararar ruwa ne. Idan kai ma ruwa hanya zai zo ya wuce salin alin ba tare da ya ɓanna ba, amma wallahi in ka toshe ma hanya sai ya buɗe. Kana toshe ma ruwa hanya sai ya buɗe wallahi. Duk irin ko toshe wanda kai, Allah sai ya nemi wajen wucewa. To haka kwakwalwar ɗan adam take. Wa'inda suke ma ainihin mutanen adalci, shugabanni na kasashen waje, kasashen duniya da suke mai ainihin mutanen su adalci, ai wasu ba addini ne da su ba, ko ba addini ya koyar da su ba, amma suna amfani da hankali. Sun san cewa idan har dan adam bai fi karfin abin da zai ci ba, bai samu kwanciyar hankali ba, jinin shi ba a komai ba, rayuwar shi tana cikin tsoro da wani yanayi, to su sun sani cewa ba za su iya mulkin ba. Mulkin ba zai yiwu ba. Mulkin ba zai yiwu ba. Bayan da za a yi ka mulki mahaukaci, domin mai jin yunwa mahaukaci ne. Mutumin da yake jin tsoron mutuwa ya haukace, yana cikin wani yanayi, yana jin tsoron mutuwa, bai ma san inda yake ba, ya fita cikin hayyacin shi. Ta yaya za a yi ka mulke shi?